gashi daga larabar da ta wuce zuwa yau dinnan litinin a waɗanda suka yi magana kan zanga-zangar nan da ake nema a shirya ta mutum biyu waɗanda aka ji a social media ke nema mutum biyu aka kama amma ga 'yan ta'adda can suna yin ta'addanci ba wanda ya kama su ibohon nan ɗan ta'adda ne cikakke idan a cikin masu zanga-zanga musamman Abu Salma da aka fara kamawa idan Abu Salma ya faɗi magana da za ta kawo yamutsi ko kuma ta yi treating na security ma'ana ya faɗe ta hargitsa gari to iboho da ya ce 'yan arewa su bar oyo a kalli maganar Abu Salma a kalli maganar iboho wacce ce iboho wacce magana ce tafi muni amma ga iboho can yana yawo saboda yaron Tinubu ne ba wanda ya kama shi yasa muke cewa gwamnatin Najeriya ba ta da adalci kuma zalunci ya cika ta yi mata kanta da katutu dole mu faɗa mata saboda babu yanda za a yi a dinga yin yar mora da bowa idan dan arewa ya laifin da bai taka kara ya karya ba a kama shi a kulle shi dan kudu sai ya laifin da har da kashe mutane amma ba za a masa komai ba yanzu ina mutu Kanu ake magana ina mutu Kanu da ya kashe sama da mutum gwamnatin Buhari da ta wuce lissafin da ta bawa alƙalan da aka kai ina mutu Kanu kotu sama da mutum 100 sojoji da 'yan sanda da wannan ina mutu Kanu ya kashe da shi da yaransa amma yanzu maganar da ake fa a gwamnatin Tinubu nan fa za a saki ina mutu Kanu arha wai ya tuba ya daina ya yafe masa ya ƙara gaba amma ga sa Abu Salma can an ji an kama su an kai shi prison ba an ce shari'a sai nan da sati biyu mu duk wanda ya laifi ba ma against nan me yasa aka kama shi amma haka ya kamata a dinga yi kuma laifin da shi Abu Salma ya fito ya ce ya janye maganganun da ya gaba ɗaya ya ce ya janye su ma gabaki ɗaya shi zanga-zangan ma ya fasa ba zai fita ba amma duk da haka gwamnati bata ga wannan mata kama shi saboda me saboda kudin dan arewa ne wallahi in dan kudi ne ba za a kama shi ba na rantse da Allah in za a kama shi kuma in an yi sa a je a kama Ibo mana ko shi bai laifin da ya kamata a kama shi ba amma sai in arewa yanzu bayan Abu Salma da kuka je kuka kama yanzu kun je kun sami yaro kurin yana sayar da riguna a kasuwar kantin kwari wanda ake kiransa Bashir Yunusa haka kurin da yasa sun je sun kama shi kuma wai sun ce ba su kama shi ba wallahi ƙarya ne an kama shi domin yan uwansa sun tabbatar da jami'an tsaro ne suka zo suka kama shi an kama shi an yi gaba da shi amnesty sai da ta yi magana amnesty ta ce a sake shi nan take sannan da yasa za su fito su ce wasu ba su kama shi ba okay in dai har hukuma jami'an tsaron Najeriya za su dinga zuwa suna kama mutum in sun kama mutum kuma gashi su suka je suka kama shi kuma daga baya su ce ba su kama shi ba to kidnapping kenan aka yi ai in dai za ka kama mutum jami'an tsaro su kama mutum kuma zuwa ce ba shi wai ba su kama shi ba kidnapping kenan me kuke jin tsoro duk wanda kuka kama an kira ku wance gogo mun kama shi ne muna bincike amma sai ku kama mutum kuma sai ya zo ce ba kama shi ba ya za ku mai da mu gida da ku mai da mu san abin da muke yi ba kuma wallahi kama mutane da kuke wallahi ba zai haifar muku da dami ido ba abubuwa guda biyu ne kurin zan ba ku shawara akan wannan abin da kuke yi kurin guda biyu na farko ko in ce guda uku na farko yan ta'addan da ke kudancin Najeriya wanda suke yin abubuwan da sun fi mutanenmu na suke laifuffukan da sun fi mutanenmu na arewa duk a je a kama su sai mu tabbatar cewa ai adalci ne ake yi idan an kama yan kudu irin su Iboho da suke zuwa suna cewa yan arewa su bar kudu da karfin tsiya bayan yan iskan gari ne su idan an kama su Iboho an yi hukunci akan su to duk wanda za a kama a bangaren arewa an yi hukunci akan sa mu ba za mu ce komai ba amma ba kama irin su Iboho ba to ku kama irin su Iboho sai mu tabbatar da gaske ake yi in ba kama su ba kuma mun san ƙarya ne yan arewa ne ake zalunta saboda an raina mu an bai da mu gidadawa ba mu san abin da muke wato ƙarya ne kuma Abu Salma laifin da yayi wallahi bai kai kwatar na Iboho ba kwatar laifin Iboho bai kai ba na Iboho bai rabe dan uwan Tinubu laifin Abu Salma ko rabin nasa bai kai ba amma Iboho yana nan yana yawo Abu Salma yana can a prison to ku kama su Iboho sai mu san da gaske kuke yi in ku kun kasa kama su mun san zalunci ne ake wa mutanen mu na arewa saboda kurin ba yanda za su yi a ganin ku kuma wallahi da yanda za su lokaci ne wannan kenan in ba ku kama ko ku kama su Iboho sai mu san da gaske ne ko kuma maganar zanga-zangan nan da ta daga muku hankali kuka rasa yadda za ku yi abin da ya kamata ku yi a tura motion majalisa mana a sauke zanga-zanga a Najeriya kurin a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya a ce an daina babu ita ba alamar ta duk wanda ya ce zanga-zanga kawai ta'addanci zai yi in aka sauke babu ita constitution mun daina cewa ai mun daina kiranta an wuce gurin amma tana cikin constitution ku ce ba za a yi ba ai ƙarya kenan ƙarya annan
domin tana cikin constitution kuma ta ba wa dan Najeriya, constitution ya ba dan Najeriya dama, sashin ya ba dan Najeriya dama ya fito ya zanga-zangar lumana ya nuna fushinsa kan abin da aka zalunce shi. Zanga-zanga inda ta lumana mutum zai an ce je, akan me za ku hana mu? Ku fito ku ba mu tsaro mu zo mu zanga-zanga mu kawai mu kama gaban mu. Wannan shine gaskiyar magana. In ba ku goge ba kuwa, kun ga duk maganar da kuke koyi duk aikin banza kuke. Ko kuma abu na ƙarshe, Tinubu ya mai da tallafin man fetur tunda ba nasu bane ba na gidansu bane, namu ne. Ai ba kuɗin sa bane. Haƙƙin mu ne mu 'yan Najeriya, dukiyar mu ce da ita yazo, ba ga da ba. Mu 'yan Najeriya dukiyar mu ce, haƙƙin mu ne, man fetur din nan ba nasa bane. Yadda yake jin yana da haƙƙi muna da haƙƙi, ya mayar mana da tallafin dan namu ne. In an yi a cikin uku duk guda ɗayan kuka yi wannan ba za ku samu matsala da mu, ba za mu dinga ganin kamar da gaske ne adalci za yi. Amma sai ba suna laifi ba a kama su ba, an je an kama su Abu Salma. Maganar zanga-zanga na cikin kundin tsarin mulki, kuna da ciwo nema ku dinga kama mu, domin mu da kanmu da muke maganar nan wala. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.